amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a kasar ake ci gaba da cece-kuce kan sakamakon zaben shugaban kasar da aka yi a watan jiya, wanda ya baiwa dan takarar jam'iyya mai mulki Bazoum Muhammad nasara. Masu tsokaci na baya-bayan nan su ne mata da matasan jam'iyyun adawa, waɗanda suka fitar da wata sanarwa a jiya da maraice suna buƙatar a sake lale. Yanzu dai ana jiran kotun tsarin mulki wadda ita ce ke da iko na ƙarshe ta amince ko kuma ta ki amincewa da sahihancin sakamakon. Ga rahoton Cimaila Isufu daga Yamai. Matan da matasan gungun jam'iyyun adawa na Kafivant da abokan ƙawancensu sun ce sun yi tar da yadda hukumar zaben ƙasar ta ayyana sakamakon zaben shugaban ƙasa zagaye na biyu. Suna masu cewa ba wanda suka zaɓa bane hukumar ta bayyana a matsayin wanda ya lashe zaben. Mun yi tar da Allah wadaran da wannan aiki na seni, gurbataccen aiki, kazamin aiki, kuma mu yarda da shi ba. Tun daga Tilberi a ƙasar Difa ko ina 'yan ƙasa sun huto sun yi zaɓe sun kawo gobe bayan su ga shugaban ƙasa Muhammad Usman. Sai da take mai da martani kan waɗannan zarge-zarge, jam'iyya mai mulki ta Pendes tarayya ta bakin Kalla Mutari jigo a jam'iyyar cewa lokaci ne na jiran sakamako daga kotun koli. Zance ne kamar wanda ake yi don a tunzura jama'a, tunda in na kotu ne ko da za ka yin shi kotu ya kamata ka kai mashi don ta gani. Can da fara ana cewa runguzun ƙuri'a mun kai, yanzu ana cewa zaɓen ma ya yi, amma maimakin a ba Mamman Usman ƙuri'a sai an ka ba mu ita. Jama'a ƙasar su gane wannan abu wasa ce ba, ko in ce musamman 'yan Yamai su gane wannan abu wasa ce ba. Lauyoyin wanda ke shiga cikin wannan zance su gane ba zancen kuɗi ba ne kawai, ba zancen ka yi aiki ba ne ka yi bare ma a biya ka kawai, ba shi ne ba. Zancen ƙasa ne, zancen kwanciyar hankali ne, zancen haƙƙi ne na jama'a, zancen kwanta lahiya ne a tashi lahiya. Haɗin gwiwar matan da matasa sun ce ba za su amince ba a sauya masu sakamako. Hakan yasa su kira ga shugaba Muhammadu Isufu da ya yi hattara. Lokaci ne kuma na mu tunatarwa shi Muhammadu Isufu da 'yan shan mesh da cewa wannan bugo da ake bi ana mu bita da kulli, ana cin zarafin mata, ana kama manyanmu, ana so a ɗora mu wani shugaba wanda mu zaɓa ba, to ba za ta taɓa kasancewa ba a Nijar. Duk da ma cewa mu hal yanzu a kanmu Mamman Usman shi ci zaɓe kuma ba za a dawo ba. Kan wannan batu kuma jigon jam'iyyar ta Pendes tarayya Kalla Mutari cewa bai ma dace a yi ta ba kan kayan da suka ma Muhammad Usman, ganin sun mashi fiye da hakan a zabukan da suka gabata. Ba a cewa yau tsakaninmu da Mamman Usman akwai garrama ta cin zaɓe. Da an kai zaɓe ƙasan nan an yi shi mun kai tazara ta mamaki tsakanin Mamman Usman dibite 7 mu da 79. Yau a komo ai zaɓe mu canye kusan dukkan meri na ƙasar nan, duk ba a ce mun yi sata ba. A zo a yi premier tour mu sa mai ƙuri'a miliyan, duk ba mu yi sata ba. Sai yanzu bancin mu mutanen mu na tsaye mu samu na uku ya biyo mu samu na 4 shi biyo mu, duk ƙuri'an nan ta zan banza. 'Yan kwanaki kalilan ne dai suka rage kotun kolin kasar ta yanke hukunci kan wannan ja'in-ja da ta kici ta kicanyewa, hukuncin da ake tunanin zai sa a kawo ƙarshen wannan mujadala. Cimaila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar.